ya kawo surkin ya zo gurin surakanan shi ya zo ya gaishe da surkuwarsa tun da yanzu yana son zuwa gidan duniya, yana wayo yana zuwa ganin yaron. Sai ranan Allah ne kai tsotsayi ne kawo sa. Yaro yanzu ya fara tafiya, ya fara magana tsab, uban sai fita da tafiya da komai da kallonsu da komai, ba abin da ya bar wa baban. In baka ga baban ba, surkinta din kenan, ba za ka san cewa sun kama sosai haka ba, amma ka aje su biyu kamar an tsaga kara, har da tafiyan baban yaron ya dauka. Da ya zo lokacin mutane, lokacin kowa ya sa ido, kai wannan kamanni ya yi yawa, ana ta magana. Sai baban bai damu ba dai, shi dai yana ga kamanni ne har yanzu, amma abin shi ma ya ga yayi yawa. Ba surkin ya tashi zai je gaishe da kishiyan, suna gaisuwa da kishiyan surkuwarsa din kenan, matan baban kenan. Sai baban ya ga taɓa aihuwa a bayan wuyan surkin. To yaron nan ma yana da wannan taɓa aihuwa, shi na shakirji ne, baban shi kuma a wuya ne. Lokacin ne sai baban ya ce kai akwai wani abu, akwai fa matsala. Ta ya za su yi kamar haka sosai, har da taɓin haihuwa ma, wannan suna taɓa haihuwa iri ɗaya. Abun ne a lokacin ne tabbatar cewa fa akwai matsala. Sai da surki suka gaisa da matan zai tafi, sai ta ma ta ga taɓa haihuwan a wuyansa, ba wanda ya taɓa sa lura. Sai ranar da yake yaro yanzu kamar din yayi yawa, ana sun kare mar kallo, sai surkin ya ce mishi ya zanna mana, akwai wani makwabcin shi suna mutunci sosai, bari ya kira shi su gaisa, kuma abokinsa ne. Sai surkin ya je tura, aka je aka kira makwabcinsa din, abokinsa ne ko makwabcinsa ne, suna komai suke suna shawara tare, komai zai yana gama wancan abokinsa din. Sai kira shi zai gaishe da surkinsa. Sai kace wannan surkinka ne, kace yana zuwa bamu taba haduwa, bai ce wani irin kama ne, kaga dan autanka nan, kaga inda suke kama ko kamar tsaga kara, kai Allah na halitta, inji wancan makwabcinsa kenan. Yace kai Allah yana halitta, kaga ba fa abin da wannan ya raga marfa, komai fa sun kama sosai. Suka yi magana da ya kai dare haka, aka gaisa sosai, ya kwance ya gama ya kama hanyar shi tafiyar shi. Surkin ma ya zanna ya hira, amma a lokacin mijin ya fara tunani bibbiyu, abubuwan tunanin ya yi yawa sosai, har da taɓa aihuwa. Da wancan ya tafi, surkon ma ta ga taɓa aihuwa ba ta yi magana ba, shi yanzu ya fara tunani me yasa wannan suka yi kama sosai haka, har da taɓa aihuwa. Ya zanna yake ta tunani zai iya yiwuwa akwai alaka tsakaninsu ne. Ya kai shi da ya kulle, ya rasa me wani irin abu ne haka. Bayan ya tafi sai je samu abokinsa ya ce kai ni fa kamanin yaro da wannan surkinan nan yayi yawa. Ya ce wallahi ni kaina abun ya kulle min kai, abun yayi yawa sosai, ni ban taba ganin kamanni, mutane suna kamanni amma na sunan yayi yawa. Sai ce to bari akwai dai abun da zan yi, don gaskiya ne abun bai kwanta min rai ba, ina kaman akwai fa matsala. Ya ce wani irin matsala? Sai ce bai sani ba dai, amma akwai matsala. Sai ce to Allah dai ya shirya, lisa da duk alheri ne. Ce amin. Bayan kwana biyu sai mutumin baban yana ta tunani ya zai ya gano me ne yake faruwa, miya wannan suka kamanni haka. Bayan da wancan ya tafi sai dai sake duba taɓa haihuwan yaronsa, sai ga tsaf iri ɗaya ne da wancan surkinsa din. Sai ce to ya san abin da zai yi. Bayan kwana biyu sai kwanta wai bai da lafiya. Da ya lafiyar shi kalau fa, amma sai ya ce wai bai da lafiya. Da ya ce bai da lafiya, mai yan gidan ma ya dan kwanta kamar zazzabi kamar yayya. Ya ce bai da lafiya, sai ce tura ma yarin a cewa gashi fa ba lafiya, kira ta aka ce babanta fa bai da lafiya kuma yana neman ganin ta. To da surkin daga yana neman opportunity ne ya samu ya zo gidansu ya ga yaro. Daga ya zo ya fara wasa da yaron, yana son yaron sosai. Da suka zo, da yana ji baban bai da lafiya, sai ce ai dole sa shi je ba lafiya kaza ji surkin kenan. Bai san shi yake neman gani ma ba yarinyan ba. Yana zuwa suka ce, sai ce a kai shi asibiti. To kafin ya ce a kai shi asibitin nan, su riga da sun yi magana da doctor. Da ya ce kafin ya ce bai da lafiya, riga da baki da doctor cewa don Allah duk yadda za a yi doctor ya taimaka ya san wani abun da za a yi, ya ɗebi jinin surkin. Sannan yana ga kamar akwai abin da yake so duba. Doctor ya tambaye, sun dai hada baki da doctor cewa za su zo asibiti da surkinsa, duk Allah duk wani abun da karyan da doctor nan zai ya nema a ɗebi jinin surkinsa. Surkin bai san me ke faruwa ba. Suka zo gaishe da baba, suka gaishe shi, yana nuna kawai kamar shi ya kaza. Sai yarin take ce baba ka kira ni gashi ka faka da lafiya. Sai ta ce yake ce mata akwai fili ne fa, sai akwai matsala kaza yana so ta bi mishi waye. Sai take ce baba kai da baka da lafiya maganar fili kake, kamata yayi a kai ka asibiti. Yake ce a babu. Yaron ta insistin ta ce a kai shi asibiti. Sai makwabcin abokin shi can da tare shi ma aka hada bakin zancen zuwa asibiti. Sai zo sai ce ai na ta ga mishi zo ya je asibiti, kwana biyu da bai da lafiyar nan yaki, wallahi goma ku sa bakin mu doke shi, dole mu kai shi asibiti.
suka ɗauke shi a dole yana kaman ba su, aka kai shi asibiti. Aka je sai aka gwada shi, sai doctor yake ce ai bai da jinin shi ya sauka kaza kaza, ya kamata a saka mishi jini. Sai suke ce to ba inda za a samu jini ne? Sai ce wallahi jini dai yanzu aka babu a kasa, sai dai ko zo wata kila za a ɗebi jini ɗaya daga cikin ku a saka masa. Yariyar sai mai gidan shi mara lafiyan kenan sai ce ga ya ta ai a ɗiba jininta. Sai ce a wannan fa ba ɗanka bane. Sai ce surkina ne. Sai ce tunda shi namiji ne a gwada nashin mana, ai zai fi akan ita mace, gashi kuma. Sai yaron ce ba damuwa zai iya bashi inda jinin su ya je daidai. Sai aka ce to bari a ɗebi jinin shi a je a gwada. Shi yanzu duk ba tunanin komai. Sai aka ce to a je a gwada. Sai aka ɗebi jinin shi, sai aka je aka ce za a je a gwada, amma ɗiba jinin shi ba don gwajin rashin lafiya sa baban jini bane, an ɗibi jinin ne don ana so a gwada. Baban baya so ya zargi surkinsa da wani abu, baya so ya fito fili ya zarge su, kar abun ya zama ba haka bane kamar ni ne. Shi yace gwamma ya gwaji na jini ya tabbatar me ke faruwa. In dai akwai alaƙa tsakanin su, kaga yanzu zai sani yanzu kan an gaya mishi confirm haka din ne, ba wai zargi na baki kaza kaza ba. An yi nasara, an samu jinin surkin. Sai aka ce musu jinin su ma din fa bai haɗu ba. Sai baban yake ce to yanzu akan zancen sa jinin da an riga an ɗiba jinin surkin, sai yake ce shi ba zancen sa jinin nan ka a rubuta mishi abubuwan da zai ci mana wanda za su kara jini, tunda jinin su ma bai haɗu ba. Sai ya ce to za a rubuta mishi abubuwan da zai ci wanda zai kara mara jini, in ya so bayan wani kankanin lokaci sai sake dawowa. In ya dawo sai a gaya akwai improvement ne kowa ba, in babu dole ne jini ya saka masa a don jinin shi gaskiya ya sauka. Sai ce ba damuwa duk abin da aka bashi dai zai kokari ya ci, zai shasha magani da sauransu. Haka aka sallame su, amma sun ce wa burinsu sun samu jinin sarkin. Ku biyo mu a karo na gaba ku sha labari yadda labarin yake tafiya. Ku subscribe, ku comment, ku share. Assalamu alaikum.